sauki daga Allah mu dau Abdul Shamakin mu dan bashi da damuwa na UK general ne hamdal jamu mu je zuwa mai kishi gun al'umma mutane suka kauna Abdul Karim dan Yusufu ku ne dai na gagara domin Allah kun kayo rikewa bajin yan kasuwa mu bar masu maki gani kar ai ta guni domin gafa a tamba har da shadda mu mun gani gale shi na kyalkyali domin babu guni yan mata ku zagayo ga shagon alfarma wasu kaya da na gani a shago mai girma ni ina cewa daga kasar mu ai babu kamata Abdul Jamu mu je zuwa Shamakin mu maji kira Hamdal Shinkafi ne na UK general na ce Abdul Karim dan Yusufu kun zama turmi sharaka kai mu je Abdul Shamaki ka rike Allah kawai mu je ka wuce babbaka ruwan kasa ba mai rabo kai dai ne kakkai musu ka dawo ka isar masu ka kara ka gaya mana domin duk a gaya masu kyale su mu dai je zuwa tunanin su yana daka baka da girman kai na ce kauna ce ka ta hawa makiya ba dangana sauki daga Allah mu dau Abdul Shamakin mu dan bashi da damuwa na UK general ne kashe tudagon Abubakar babu kamar ku a Zamfara lungu da sako babu irin naku domin ku ne al'umma suke murnar kun fito ai kayan ku ana yabon su ba mai kushe su ba mu je general o kashe sannan ku da fama in zan yabon ogan Muhammad mai girma gangar ma sai na tsaya a damban mai kwari jigo na matasan Shinkafi sannun ka da fama Hamdal Alhazai ka damu ba wanda ka cimma mu aske mu gayu mu bar fada tun daga mugun kula za mai girma mu je yan mata shigo karki bari a tamba mai suna mu da aita barki domin idan kin yi sari gunsu Abdul Shamaki aikin san zaki taki suke ta ɗauko kaya har can ƙasar waje don kuma al'umma mu wala Shamakin makiyan kaɗan tsiya dan bere ko biyar duka daina yin adawa zo lashe arziki malayan mu gara kusa ragowa da sauki kuna gani a fili ku zo ku tsallaka rawul shagon muna can sauki daga Allah mu dau Abdul Shamakin mu dan bashi da damuwa na UK general ne Hamdal Jamu mu je zuwa mai kishi gun al'umma mutane suka kauna Abdul Karim dan Yusufu ku ne dai na gagara domin Allah kun kayo rikewa al'umma mu gane ba mu san gobe ba mu san abun da za a yi ba a yanzu ko sai gobe ba mu san abun da za a yi ba a yanzu ko tun ɗazu mace mai rangwada da tagga a dogon Aliyu wai gashi tana ganin kamar ita ba Aliyu ne a watan Naziru sarkin waka Ubangiji samu gama da duniya lafiya amin